Salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan satin daidai wannan lokacin da muka saba kawo muku wannan shirin da muke kawo muku kowane sati wanda muka yi masa take da zango-zango. A wannan karin ma mun sake kawo muku sabon shiri a cikin wannan lokacin. Tambayar da muke son mu tambaya na shi shine wani ba annabi ne kin fi taba hadisi shi. Sannan tambaya na biyu wani ba annabi ne ya uwansa suka kishi suka dauke shi kuma suka sa shi cikin rijiya. Wannan shine wannan tambayar na wannan satin. Da haka ku biyo mu ku ga abin da zai faru a cikin gari. Tambayar da muke da shi shine wani ba annabi ne kifi ta hadisi shi. Ban sani ba. Wani ba annabi ne ya uwan shi suka dauke shi suka sa shi cikin rijiya. Ban sani ba. Subhanallah sannu. Tambayar da muke da shi shine wani ba annabi ne kifi ta hadisi shi. Yan ku ta kuma maimaita. Wani ba annabi ne kifi ta hadisi shi. Ban sani ba. Tambayar mu na biyu wani ba annabi ne ya uwan shi suka dauke shi suka sa shi cikin rijiya. Annabi Musa. Wani ba annabi ne kifi ta hadisi shi. Yan kudi ka ce Wani ba annabi ne kifi ta hadisi shi. kifi. Annabi Yusuf. Ko ƙarya ne. Wani ba annabi ne ya uwan shi suka dauke shi suka sa shi cikin rijiya. Annabi Ibrahim. Tambayar da muke da shi shine wani mawakin ya buga waka da ake ce mai on god. Shatawale. Masha Allah. Tambaya na biyu wani ba annabi ne kifi ta hadisi shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ba annabi ne ya uwan shi suka sa shi cikin rijiya. Yusuf. Masha Allah. Abin ya motsa Ina dukar rai. bakin ganga. Soyayya ce. Masha Allah. Tambaya kuma na biyu wani ba annabi ne kifi ta hadisi shi. Kuma annabi Musa. Annabi Nuhu. Subhanallah sannu. Wani ba annabi ne ya uwan shi suka dauke shi suka sa shi cikin rijiya. Annabi Yusuf. Masha Allah. Wato waka nake so yi shi kara samun abin ya motsa Ina dukar rai. bakin ganga. Soyayya ce. Masha Allah. Tambaya mana biyu wani ba annabi ne kifi ta hadisi shi. Annabi Yusuf. Ko ƙarya ne. Wani ba annabi ne yan uwan shi suka doke suka sa shi cikin rijiya. Annabi Yusuf. Masha Allah. Tambayar da muke da shi shine wani ba annabi ne kifi ta hadisi shi. Annabi kifi ya taba da shi. Annabi Isaac. Annabi Isaac. Wani ba annabi ne yan uwan shi suka sa shi cikin rijiya. Annabi Yusuf. Masha Allah. Wani ba annabi ne kifi ta hadisi shi. Annabi da kifi ta hadisi shi. Annabi Yusuf. Wani ba annabi ne yan uwan shi suka doke su sa shi cikin rijiya. Annabi Yusuf kenan. Masha Allah. Wani ba annabi ne kifi ta hadisi shi. Ikon Allah. Gaskiya dai ni ban yi school da yawa ba amma na ji shi cikin waka na Krista. Sai na samu fahimta amma ni karatu na karanta da ban yi da yawa ba amma zan faɗi sunan da na dai san cikin English. I think shi ne Jonah. Masha Allah. Wani ba annabi ne ya uwan shi suka kishi suka doke suka sa shi cikin rijiya. Gaskiya banda idea. Malam tambayar da muke da shi shine wani ba annabi ne kifi ta hadisi shi. Annabi Yunus. Masha Allah. Wani ba annabi ne ya uwansa suka kishi suka dauke shi kusa cikin rijiya. Annabi Yusuf.
Barakallah fikum, may Allah bless you. To kun dai ga yadda shirin namu ya kawo karshe. A daidai wannan lokacin za mu sai kan wannan gaba musallame ku wannan sati, shi kuma sabon sati idan Allah ya kai mu ku ta bibiyan mu, za ku ga duk abin da muke shirye-shirye, kuma za ku ga irin shirin kuma za mu sake zuwa muku da shi a sabon sati mai suna wato zango-zango kenan wannan programin namu. Sannan kuma a tashar nan da za ku ga wannan aikin da muke yi shine Alkhairi TV, da haka ku bibiye mu a sannu a hankali, za ku ga da mai zamu zo muku da shi a sabon sati. Assalamu alaikum. Sunana Muhammadu Murtala Alhassan, abokin aiki na Tawfiq Muhammad Abdul Wahab, sannan shi kuma kameramani na kuma shine Tahiru Muhammad. A huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.